Sun ce, waye ya fi mu ƙarfi a duniya? Sun gina birane masu ginshiƙai, sun mallaki iko, sun raina gaskiya. Amma a rana ɗaya, iska kaɗai ta goge su daga doron ƙasa. Me ya halakar da su? Bismillahirrahmanirrahim. Wannan shine tashar daga littafin Allah, inda muke kawo muku labaran annabawa daga Alkur'ani. A yau za mu ji labarin Annabi Hudu alaihi salam da al'ummar da suka ce ba wanda ya fi su ƙarfi a duniya. Adawa al'umma ce da ta rayu bayan Annabi Nuhu alaihi salam a wani yanki da ake kira Ahqaf, ƙasar hamada mai yashi. Sun kasance daga zuriyar Annabi Nuhu ta ɗansa Sam. Bayan ruwan tufana da Allah ya halakar da dukkan kafiran duniya, sai addini, taƙawa, ilimi da tsoron Allah ya zauna a zukatan mutane. Amma kamar yadda muka sani, Shaiɗan ya yi alwashin sai ya ɓatar da mu duka, sai ‘yan kaɗan masu ikhlasi. Saboda haka, sannu a hankali ya dawo ma Adawa da shirka da aka manta da shi, ya tuna musu. Adawa su ne farkon mutane da suka kangare bayan ruwan tufana. Allah ya ba su jiki mai ƙarfi, tsawon rayuwa, arziki da yalwa, ruwan sama, gonaki da dabbobi. Sun gina manyan gine-gine masu ginshiƙai masu girma. Allah da kansa Alƙur'ani, Suratul Fajr aya ta 6-8, ya ba wa manzansa labari akan Adawa. Ya ce bai taɓa halittar wata ƙabila mai ƙarfinta ba a sauran garuruwa. Amma duk wannan ni'ima bai sa sun gode wa Allah ba, sai suka kasance masu alfahari da ƙarfinsu, suna cewa, waye ya fi mu ƙarfi? Sai Allah ya aiko musu da ɗan uwansu Annabi Hud, kamar yadda ya ce a Suratul A'raf, aya ta 65. Kuma mun aika wa Adawa ɗan uwansu Hud. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ya ce, Annabi Hud shine farkon annabi da ya fara wa'azi da harshen Larabci. Ma'ana shine annabi na farko da aka fara yi a ƙasar Larabawa. Annabi Hudu alaihi salam ya ce wa mutanensa, ya ku mutanena, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bautawa da gaskiya sai shi. Shin, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Sai manyan gari waɗanda suka kafirce cikin mutanensa suka ce, lallai mu tabbas muna ganin ka kana cikin wauta, kuma tabbas kai kana cikin maƙaryata. Sai Annabi Hudu ya ce, ya ku mutanena, babu wata wauta a tare da ni, sai dai ni kawai manzo ne daga Ubangijin talikai. Ina isar muku da saƙonnin Ubangijina, kuma ni mai nasiha ne a gare ku, amintacce. Sai ya nuna musu cewa bai kamata su riƙa mamakin an aiko musu da wani mutum daga cikinsu domin ya tsoratar da su uƙubar Ubangijinsu gare su saboda kafircinsu ba, kuma su tuna ni'imar da Allah ya yi musu, yayin da ya sanya suka maye gurbin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam bayan ya halakar da su, sannan ya ƙara musu tsawo da ƙarfin jiki. Amma sai suka ce, yanzu ka zo mana ne don mu bauta wa Allah shi kaɗai, kuma mu ƙyale abin da iyayenmu suka kasance suna bautatawa? Suka ce, to sai dai ya zo musu da azabar da yake tsoratar da su, idan har shi mai gaskiya ne. Ku ji fa abin da suke cewa, wato sai dai a azabtar da su, amma ba za su bar bautan gumaka ba. Sai Annabi Hudu alaihi salam ya ce musu, tabbas azabar Allah da fushinsa sun tabbata a kanku, babu makawa. Ya nuna musu mamakinsa da har suke jayayya da shi a kan wasu gumaka nasu, waɗanda su da iyayensu ne ma suka raɗa musu suna, kuma suke bauta musu ba tare da wata hujja ba. Don haka ya ce musu, su jira azabar Allah da za ta auku musu
shi ma zai jira tare da su. Wannan kissar tana cikin suratul A'raf, aya ta 65 zuwa 71. Shekaru suka ja, ruwan sama ya ɗauke, amfanin gona ya bushe, ƙasa ta bushe, yunwa ta fara, amma duk da haka suka ƙi imani, har suke ganin annabi Hudu ne ya jawo musu wannan bala'in da yake cewa kar su bauta wa gumaka. Sai suka ga hadari ya haɗu, ya lulluɓe samaniya, ya doshi garuruwansu, suka fara murna suna cewa, lallai ga hadari nan zai yi musu ruwa. Sai annabi Hudu alaihi salam ya ce musu, a'a, wannan ne abin da kuke gaggawa, azaba daga Allah. Allah ya aiko iska mai ƙarfi sosai, mai tsananin sanyi da ƙarar tsoro, iska mai ɗauke da halaka. Allah ya ce, ya aiko musu da ita dare 7 da yini 8 a jere. Sai ka riƙa ganin mutane a cikinta, matattu a yashe, kai ka ce rarakakkun kututturen dabinai ne a zube. Suratul Al-Haqqa, aya ta 7. Birane sun rushe, iko ya ƙare, sun ɓace kamar ba su taɓa rayuwa ba. Amma Allah ya ceci annabi Hudu da muminai da ke tare da shi. Wannan ba labari ba ne kaɗai, akwai darussa a cikinsa kamar haka. Girman kai yana halaka al'umma. Ƙarfi ba kariya ba ne daga azabar Allah. Ni'imar Allah na iya zama jarabawa. Allah baya buƙatar runduna don hallaka al'umma. Wanda ya saurari gaskiya ya tsira, wanda ya raina gaskiya ya halaka. Me ya halakar da su? Ba iska ba ne kawai, zuciya da ta ƙi gaskiya ce. Idan ka amfana da wannan labari, ku yi subscribing, ku biyo mu a cikin daga littafin Allah. Allah ya sa mu kasance cikin masu sauraro da bin gaskiya. Amin.